Yeah, like that. Coordination and this. Fun, Iman. I got Ashmil on the side. NSR. Take part to get bomb, baby. Iman, like that. Like K. Kassani. We go in. Pashi, pau pashi, kusani yo tashi, ba pashi. Tashi, pau pashi, kusani yo tashi, ba pashi. Tashi, pau pashi, kusani yo tashi, ba pashi. Tashi. Assalamu alaikum, salama na zo da ita gamu kidan mu ga dadi wani ka ji ka je ka damu amma ke mun zo sai ka gefe zamu kashe kowanne kidi mu ci mu gace Abdullahi na fice ina cin balai ni ga all of you get back ina da yaji ina san mun kida su ko suna kasar kida da waya kilibi da show me wani kwata kayan sirki da su wani ke kida na hawa dan suna ta bina suna da dar kida na waya kai na ban ji ma ever no get a mother mother makabar da su ne ke sako flow kasa ina da tudu bambancin a zahiri kasan zaki ya fi kura ga suwa guga da karu ka biyo ta nan kamar zana baka sauki ga kida amma fa za ka san ko ina ne jin suna bi na kamar kuki ku daga ta guji ni yau kida na ya fi sukari ai tun da kun sani kun san da danciya baki na to akwai bala'i dan yau jikin kowa zai sani ba ki mata kowa ya ta tasa kili bi da so mu roka man nasa masa eh mara ya ne ne eh mara ya ne ne tashi pau pashi kusani yo tashi ba pashi tashi pau pashi kusani yo tashi ba pashi tashi pau pashi kusani yo tashi ba pashi tashi.